Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Kaddara, sai kuma Baƙar Gaba, sannan da akwai Miyagun Teku, sai kuma Zuciyar Mugu, Kare Kai, sannan da akwai Kishin Ƙasa, na gaba kuma Muguntar Mugu. Mu je zuwa Sultan. Domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indiya na Hausan, kai tsaye ka suburbuɗe su ka mazge su ka saukar da su akan wayarka ba tare da ka sha wahala ba. To kamar dai yadda aka saba, hanya ɗaya ce tal sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP. A iya wannan cikin group ɗin ne kawai zaka dinga samun duk wasu fina-finan Indiya na Hausa da kake ganin tallace-tallacen su, amma kuma ka rasa yadda za a yi ka same su kuma akan lokaci. To lalle idan kana buƙatar dinga suburbuɗe sambaɗe fina-finan Indiya na Hausa daga kowanne kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indiya na Hausa, ba iya Sultan ba, Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira, Al-Hussein da ma dai sauran kamfanonuwa da suke fassara fina-finan Indiya na Hausa baki ɗaya. To muddin kana buƙatar shiga wannan tsarin, ga namban mu nan, kawai ka ɗauka ka mana magana akan WhatsApp ko kan Telegram, ka ce kana son shiga tsarin mu na BIP. Za a tura maka 'yan bayanai da 'yan kuɗin shiga, domin ba kyauta ake shiga wannan group ɗin ba. Za ka biya kuɗinka sannan a sanya ka, 'yan kuɗi ne kalilan ba masu yawa ba, amma fa muddin ka shiga wannan group ɗin, to fina-finan Indiya na Hausa malam, fina-finan Indiya na Hausa ai sai dai in ka soke ka dinga tura ma wasu. Ko guda 100 nawa ne suka fita a ranan za ka same su a cikin group ɗin barkatai, sai waɗanda kake so za ka dinga zaɓa kana saukarwa a wayarka, kuma a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, za a karɓi 'yan kuɗinka sannan a saka ka a cikin wannan group ɗin. Kar ka damu, maimakon ka tsaya ɓata kanka lokaci kan YouTube ko kan Bidimir kana sati na Indiya na Hausa ba ka samun su, sai dai ke ta ganin tallace-tallacen da ba ka ganewa ma'anansu. To nesa ta zo kusa, ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya. Ka ɗauki namban nan kai tsaye kawai ka mana magana akan WhatsApp ko Telegram, za a sanya ka a cikin wannan group na BIP.